kasance na zama ballagazar uwa wacce ba ta kyautatawa ƴaƴanta na kasance uwa da take cutar da ƴaƴanta take sa su a cikin aiki mara kyau ni mutum gidan har harkan kudi ne to ko kana ne ba mutunci tsakani na da shi menene aka kike cin wannan kauye ni fa Sara ba za ta hauna ba sai dai ta hau idan ka biya ni kudin kai da bazan ya kasa ba hannu ba bi san kansa sauran jaka daya greed and quest for money are traits found in some humans. Tubeless Movie Tone presents Watawa. Uma, ki rike mana addu'a. Ubangiji Allah ya bamu arzikin mai amfani. Sai zauna kawai in ta muku addu'a a banza. She is elderly and has issues. Da wata uwar ce miliyan 1 za ta dauka ta bashi. To ni ba wata uwar bace. They do all they can to please her. Ai shine yato wace ki zo ki mun to zai dawo gidan nan yazo same ni watawa ni na ake ki zo zan kuma ki zai ga mata wannan magana ki gaggauta ba ta hakuri akan abin da kika mata a'a ba sai kin bani hakuri ba mu da mahaifiyar mu kan ba ita haife mu ba saboda dai kawai ba mu da kudi but she is never contented thus she has a drive that pushes them to the wall da kika zo idan kina kan jakan nan ai so kike ki dauka ki shiga da shi dakin ki ki zaci nan sa daki ban na bari wace kan nan a daki na za ta kwana watawa amma ni dai na tabbata ba kowace mace bace za ta iya jura irin waɗannan abubuwan da ake mata a gidan nan gaskiya cin mutunci ya fara yawa watawa watawa soyayya ce ta fito da ni hakuri na an san da ni ki zo mu je mu zagaya alƙawarin so ki ke ni What becomes of them? Find out in Watawa. Da wannan kura gore ne kyasi. Ka gane ne kama da baki ne da saka dauko naira 20 ka bani? Watawa starring the multiple award winning actor Alinuhu with Lawal Ahmed, Nafisa Abdullahi, Abdul M Sharif and Ladidi Tubeless with others. Ina saka. Ni ce na bashi zai kai min dinki saboda ankon da zani. Anko ne ba aka kawo. Kuma kudin nan ba wani kudi bane mai yawa, 3000 ne ba kawai. Dole ni ne na haife ka. Duk abin da zaka yi, ni zaka fara ma kafin kai mata. Written by Shafi'u Daudagiwa, produced by Abdullahi Abbas. Bana in Allah ya yarda, za ki kasa mai tsarki ki sauke farai. Allah ya maka albarka. Babban kujera fa na biya miki ba ma karama ba. Ko shi babban kujeran zai kai nawa ne? 600. Kawai a bani kudin jajare. And directed by Alfazazi Muhammad. Watawa. Ai ka zo ne ka in baka ganni ba ka ji guri ya shiru ka lallaba ka je kai min sata. What a wah, what a wah, what a wah. Me ba mama da mu. Tsakanin mu da Melefi dole dole sai mu kunta shi. Ya har ko ba za ta kawar da masu gaskiya. Ku irin mu irin mu. Ya kamata mu ci gaba da rayuwa a dogon duniya. Ban san shashasha bane kai sai yau. Ban san ba ka tunani ba sai yau. Ashe ba ki dawo mini kai? Karau. Kana duba. Ka mutu a dukkan Allah. Ai ko rayuwa. In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is stupid. Wannan kara dan kace zaka kara din baki ba guda gara kana ji kana dubi ka dauki ya zanka ka sasa cikin wuta in ce kana ma kace amma yanzu ga abin da ke zuwa ala
da kamar na na fata dai za a yi mu wannan addu'a da aka sabe mun ko ai na saba kuma a tunani na mantuwa ba zai hana ni gudanar da shi ba yawa da fatan kuma babu matsala gaskiya yanzu dan Allah haka zamu barbara wannan watan ya ci bulus kenan ba tare da an mishi komai ba kin ga magana bara wannan ina so ta fita ga bakin ki magana ce da muka riga muka yi ta jiya ta wuce ba na so a sake maimaita ta da fatan kin fahimta to ai ya cuce mu wallahi jikina sama yake idan na tuna ya shigo gidan nan ya fita ba tare da kabari na illata shi ba fitan maganan nan tana iya haifar da wata matsala sabuwa saboda ka ina so wannan maganar ta yi mutuwar da babu wata kalma da ta dangane ta za ta ƙara fita kin ji ko to shikenan tunda haka kace zan sake nana ta miki idan wannan maganar ta fita ta ganin jaka duk matakin da na dauka ina fatan ba za ki kuka da shi ba saboda ka ni zan wuce au wai dan Allah fishi kai au wai dan Allah fishi kai fishi kin yi abin da wannan ba ban yi fishi ba to ai naga ka dau maganan ne da zafi zafi ko idan kina so kiga zafi ki bijiro magana da na ga miki lokacin zaki ga zafi saboda na lura cewa kina da wasu shedanu akan ki waɗanda suke ziga ki idan na hana ki yin abu kike aminta da abin da na ga miki ki bijire to ai na ce maka a bar mu kike so ki kawo ko kike so ki kawo ina son ga miki magana ta ƙarshe ban umarni na wannan karan shi zai tabbatar min da cewa kina suna da gaske idan kika bijire kuma zaki ga sakamako ya bara wannan bai kyauta ba ya bata mana murna kawai ya sa kowa tafi da bakin ciki amma dai yanzu tunda an gane ji alhamdulillah bare kira su mun sanar da su saboda na fita daga haƙƙin su hello Hajiya Ture wallahi aike ma kin san bazan mance da ke ba dole ne koma me nake sai na tana da ke amma ke dai haka kika ce dai amma ni ne ban manta da ke ba yanzu ma dai ma ba ma hakan ba albishirinki an gaza kallo kware da gaske farawo ne yazo ya doka kuma ya dawo da ita shi yasa nace gunda na fada miki saboda na san zaki taya ni murna gaskiya ne sai kin zo kuma duk da in kikira san sanar da su saboda kin ga an fita daga haƙƙin su haifi hallo Maryam a'a yi hakuri an gaje ka wallahi an gaje
والله أنا جاك. إيه. هلا عائشة. أنا جاك. زينب. والله أنا جاك. هلا مريم. أنا جاك. Kawai nasu zo anjima. Da su taya ni murna an gaje ka. Dalar da zaran su zo ka bude musu gate. Ba wata matsala ai insha Allah. Sannu. Ba wani abu da za a yi. To, wata wani abu kuma ni dai daga sun zo ka bude musu gate shigo. Kofa irin haka bude ga wasu waye suke bude ni kofa to waye Allah waye ne ke buga mu kofa haka kada ki tunanin mun zo miki gidan nan da lallami ne ko da mutunci da bala'i muka zo kuma da masifa da ruwan masifa zamu kare ta kawata me ya jawaka kuma ne kawai kice zaki sa ni in ji kunya a gaban yan siyasa abokanai na yan adawa su dinga yi mun dariya kinga dan Allah dan annabi ki haƙuri kada ki jawo masifa da bala'i ya jawo in shiga da na sani dan Allah ki haƙuri ki shiga da kin sani aka kai mu police station duka aka bi aka je aka rufe mu akan abun da bamu san hawa ba bamu san sauka ba ku kuka boye jikan ku da ke da mijinki ku zo ku yi wa mutane sharri ku ce an daukan muku jaka kinga kawata dan Allah dan annabi ki haƙuri mijina bai san da wannan abun yanzu haka zai faru ba yanzu idan mijina ya ji zai iya rabuwa da ni dan Allah dan annabi ki rufa mun asiri ki juya ki koma dakata ki je ki rufa mun asiri kin ga wannan ƴan mata a kaina kowaye yayi mun za su iya cinye naman shi a take su cinye naman shi su canye jinin shi su kora da ruwa sannan kuma akwai garzawan maza a waje da duk wanda ya kawo mun rashin mutunci za mu yi mishi rashin mutunci iyakacin gwargwadon da nake so sai ki ga mu shi an gaje kana kai suka hari zamun gida kin ga suka bata duk abubuwan da nake so sababbi na sa gida gaskiya kin tabbata cewa ba ki jin magana
kuma na gaya miki dama zan yi hukunci ki je na sake ki na zo ne a idani Hassan ai me dake na zo in dauki fansa kamar yadda kika tarwatsa min aure na nima haka nazo in tarwatsa miki aurenki haba Hassana yanzu ba kun dago hanyar lalata min aure ne fa saboda da kun mana afuwa lokacin da muka ce ba mu saci kudin ku ba da ba ku baki jawo an je an sake ni ba yanzu an ce miki ina tare da mijina ne daga zuwa fatin kaddararren fatin yarki na cikon shekara shikenan sai ku kala mana sata ke ma kenan da baki san yancin kanki ba bare ni da na san yancin kai sannan a America das asanin yanci kudan kai kudan da kai ta ma da kudan kulana haba wannan baki yayi abu kashe ni kawai in san dalle kun ki ni me haka me haka haje me ke faruwa na ganin ga can kasa ga ɗandoro sun zo da yawa sun zo suna ta neman abin da su banna ban samu ba nan kuma ana ta fashe fashe eh suna kasa suna ina nan kasa ɗandoro Salam a inda bai dace ba. Ah, yo me na sallama ma, mu kutsa mu shiga. Shige mu raba darashi, shige can. Bi daga nan. Ai ba sai kin gaya min ba. An ci uwa saurako ba. Insha Allah. Na sallah kike ko sallau ko kuma ai turai. Na ga kin zo kin wani zaman dirshin sai ka ce gidan gadan ki. Ko kin manta abin da aka yi mana ne? ka kiyaye ni kai abin da ya kawo ka cikin gidan nan in dai ba so kake ranka ya bace ba ka ji ni ko a'a da wannan shegen maganar naka ka zo kana zo na fada maka kai girman Allah an tiki rika gyara kalamun ki na rantse da Allah ba dan ke bace wallahi da sai mun yi tsifin rahin mutunci da ke insha Allah ke kuma ko kai ga ya mata dai to tsaya ka ji kaga duk ƴan matan nan da na ajiye to taro na ne tafiya na ne idan baka kiyaye ni ba yanzu nan zan sa a babballa min kai daga sama zuwa ƙasa ah ki kiyaye ni ka kiyaye ni ko ki kiyaye ni ai hauka da hankali gaba ɗayan sa kwakwalwa suke amma kowanne aikin sa daban bari ki jin gaya miki mu fa nan ƴan haune da kike ganmu fa ba irin iskancin da bamu karanta ba mu a faifa ake kawo mana shi muna karanta shi billahi allazi la ilaha illa huwa ta can mata ya tusa kun ga ko in me ciki tayi ba abun mamaki bane ba saboda haka wallahi da abun da kike ji da shi ina takama da shi ka fita daga ido na an rufe ka na gina fita ba zan ka fita daga ido na shiga uku hey na san sai doge mu aka fada wayanda suke gaba lalle billahi allazi la ilaha illa huwa da abun da yake ji da shi kin tara kin samu ga ya mata ke ki sa idan kike ga wanda suke gaba ki yan haune nan mu cika ku kare mana kallo na rantse da Allah na rantse da Annabi na rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa wallahi rantsuwan nan bazan karasa ta ba amma da sai na yanka miki dan Allah da azumi ku dakata dan Allah ku yi hakuri idan ba ku manta ba kwanakin baya kun zo bikin taya ni murna kuma duk wanda aka ce ya zo bikin taya murna bare so ya ga mutun a cikin bakin ciki ba yanzu dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri ku tara ina ku dan Allah ku fita dan Allah fa ai baki fadi mai karatu na gaba ba ai yanan kika tsaya an canta ya kimurna muka zo nan kuma fatitu ne sai mun yi rashin mutunci san ranmu san da aka kai mu aka kulle uban waye ya je fito da mu nan aka je kuka kuma hade baki ku da kuka zauna da ke da mijin naki ke me yasa bai sake ki ba kin ga karatun nan da duk kike ta yi mu duk ba fahimtar shi muke yi ba dukkan mu ba duka mu aka duk aka watsa mu a sel ba eh ba ruwanki ba ke muka zo nema ba ki bar wanda muka zo nema idan ya zo sai mu mish kin ga shi fa ya ce min kada na ce muku an gaje ka dan Allah dan Annabi bai sani ba ku yi hakuri mijina idan ya zo ya kai wannan abin da ya faru ya ganku wallahi bazan ji da dadi ba zai rabu da ni kuma yanzu ni ina son mijina yanzu idan kuka raba da shi ya zan yi au ku da ba ku san abin shiryayya ba ce ai to bari ku ji mijin ya hana ta ta yi baddin yar ta iya tafiya ta tallata baddi no bari ma ku ji yanzu haka aure na ya mutu la ilaha illallah sayyidina muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yo mu za ga ya wani kun asiri mu da aka tona asirin mu aka yaga mu tun da aka kama antin mu yau kwana nawa ba ma dora doya ko mun dora ba a saya cewa ake mu barayi ne saboda ba ga uwan dakin mu ba to ke shiri zaki zo ki mana anan
har kike wani dage kina wani buda baki kina mana magana wa kika fu baki ko kuma wa kika fu jin ciwon jikin sa ko ita igiya aurenta ta fitaki ko taki ta fita ta ga ya miki insha Allah kai ba za ka dauki abu ka je kai rashin mutunci ba kana billahi lazi la ilaha illa hu baba fata Allah yayi ya fara bala'i gidan nan ruwan sanyi ba nan kwali wai ku kuce wata magana ma ai tunda an ci uwa mu ba yau sai mun ci uba a gidan nan wallahi ya haka dan Allah dan Allah anti ki bari kar ki kara samu abun kunya ki koma gidan jiya abu ina ma ciwo ai dole ai dan Allah dan Annabi ko hakuri yanzu barin je kira shi dan Allah ku hakuri barin kira shi wanda ki kirawo shi tunda dai wance kira shi wanda ki kirawo shi Hello? Hello? Bikere da abinda na ga miki bane? To abinda nake so ki gane shine kin san cewa idan mutun ya ji magana ta ni ba ni da matsala. Idan har mutun ya ji magana ta to anan ne nake da matsala da mutun. Shi yasa na kira yanzu. Saboda haka umarnin da na yi miki dai shi ya kamata ki bi. Kar ki sake ki ga yawa kowa cewa an ga wannan jaka. Na sani. Saboda idan kika fada in na dau hukunci kin ga ai ban yi laifi ba ko? Ba zan fada wa kowa ba. Ban fada ba. Yanzu na hanya. Zan je gidan mama. Idan na je gidan mama kuma daga nan zan dawo saboda yau sai nake in wani a gida. Gida? Kwarai, gida. Kin ga dai fada wa wasu cewa kin ga jakan nan zai iya haifar da wata matsala babba. Ayyo Allah na shiga uku yanzu ya san gida raina Hello ya ni sefa dan Allah dan Annabi kuna ina wallahi matsala ce eh to akan kudin nasa ne da aka sace yanzu matan nan sun zo sun cika falo suka ce motsi ne ta suka she ni yanzu ga ni ina cikin daki dan Allah dan Annabi ku aga zamu ban san Dr. Khalid ya ji dan Allah yaya me yace domin ba za mu bar gidan nan ba yanda ya wulakanta mu ya wasa mu a sel mu ma haka zalukan za mu kai shi har sel ko ni shiga ni nan nazo sai ya miyar min da aure na da aka kashe mu in ba haka ba duk abin da matakin da naga dama shi za a dauka duk inda za a je wallahi sai dai a je ni dai ai yanzu na san nayi wai makaho ya taka kashin sa ni da aka zubarwa da aji aka nuna min ni dai ni tantire da iska ce karama nan aka je ba ni da dama in je in soya ko in gasa duk inda aka zauce sai dai a ce ga mai jikin ta kauraye al'asar ina mutuncin haka zuwa maka da kare ko haka aka bar bai mun ga aya gane mun hanya mai makaho ya so gulma wannan toran silili haka so suke simara tonan asilili dan Allah anti ki daina cewa ke kade an tona asirinki an tona asirinki ko an tona asirinmu tunda aka kama ke an tona asirinmu an san cewa fa duk garin nan inda wajen suya ne ni ne the only one sufficient individually an sabe wallahi dan Allah ku hakuri ina zuwa wanda ki je ki dawo shiga ne ki fito a san me muke ciki dan ba zan yadda ba yanda aka bata min suna a garin nan Allah sarkin girma in jiki jiyar mai doya bari ka gani in zauna bismillahi jikin tsufa fuska kurutiya me gadi dan Allah barka yan uwana suna zuwa ka bude musu kofar su shiga kaji an gama
ni fa na gaji da jiran gawun shanu fa dan haka a san abin da muke ciki ki hakuri mana saurin me kike yana hanya haba hajja tore na ce miki yana hanya shi kun ji labarin an gaje ka ai sanin mun samu labarin ne da kuma damuwa da muka fi ku shi yasa muka riga ku hallara dan mu taya junan mu farin ciki Allah da ya sa ba su luka zo nema ba dan mu yancin mu muka zo nema ko da kun dauki abun wasa ne ni tare ma da mijina muke miji kware kuwa tare da mijina muke kina tunanin cin mutuncin da kika mana zamu kyale ki ne ai wallahi rashin mutuncin da kika mana mu ma sai mun rama haba haba yanzu dan Allah daga murna an gaje ka menene na gayyato miji yanzu haka bayan shigar da maganar kotu ko me me tace na shiga uku an fasa aure na yanzu ke dan tsakaninki da Allah lillahi wa rasulihi ke da ke muka je muka sha wannan bakar azabar kuma ki tashi ki kuma mai da mu kotu ya labiyar kura bare ta yi hauka a garkame ma a ce sai wata shekara mu dinga gogayya da junan mu kirikiri lillahi wa rasulihi abin nufi kenan kin tuce ni daga kiranki kizo ki taya ni murna an gaje ka sai ki kai mu kotu ga takardar ma san maci sai ki shirya na shiga daga ba manza gaskiya su kai mu kurkuku mu daga gogayya da ƴan manza yawwa ga sunan waje sun ga bayana sai sun sa mijina ya ji ya sake ni kamar da Allah mijin banza mijin wofi to ki tsaya ne mijin kina maganar miji in sun illata mana kyau aska bari da asara to yanzu ku kun zo ai sulhu ne ko kun zo ku bata mun zo ne ai duk wacce kike so ai in dai wanda nake so a yi ba za ku ji daɗin shi ba ba na tsayawa sanya wurin daukar fansa kuma ni ɗin da kike gani idan ina jin haushin mace ba na tsayawa in saurari uzurinta sai na daka shi na ne ligis sannan nake saurare shi dukka nan da kuke gani ba wata da za ta zo har cikin gidan da tace za ta yi mata rashin mutunci ne ki kamara na mare ne ki murna ce ta tara ma a wannan wajen ko bace ga wannan wani irin annoba ce wannan wani irin bala'i ne daga murna an gaje ka sai zai mun daga murna bakin ciki an gaje ka da na san wannan shine sakamakon da zaku zo mun da shi wallahi da ban gayyace ku ba nayi da damu sanin ku a rayuwata ai wallahi baki na dama ba sai kin tsinci kanki a kotu tukunna zaki na dama kariya kin manta walakancin da kika mana station ai wallahi tallahi dole akai ki kotu kuma sai kin samu hukunci ana magana takaici dauka saka kina magana kotu to bari an kara saki in yaso in muka je kotu a rufe ta shekara 1000 a jefar da mu kullun amaliya ke in banta rashin mutunci ku da ba ku da gaskiya ku tashi ki zo ku tallata rashin mutunci an yi ne ku yi abin da za ku yi Muhammad Abdullahi Kina dara tira mun ta kawo mu gidan nan dalilin wa dalili an ta gayyato mu ke ne ban shi yanzu ta gode ta bar mu kin ga mu ba musula ne ai ga miki kai ku tsaya ina za ku ai ba ta isa ta fita a cikin ku a nan gidan saboda sai da kuka zo har cikin gidanta kuka raunata ta sannan za ku ce za ku tafi ba za ku zo har cikin gidanta ku raunata ta ba
kina kallo dai ni dai babu abin da nayi a cikin gidan nan kwali fa na dauka kada Allah ya mana baki a shekin masoraci ne hadda ka ba inda zaka je dan Allah dan Annabi ku yi min rai sai kai bayani fa in aka je kotu ko duk muna ciki sai ka zama dan kallo dan Allah ku taimaka ku kai ta asibiti kar ta mutu dan Allah kirfe mun baki muna kokarin ceto rayuwar ƴar uwan mu kire mun maganin bata lokaci to wallahi bari ku ji in gaya muku idan wani abu ya same ta a cikin ku gabaki ɗan ku sai nan ku rashin mutunci da ba za ku taɓa manta da shi ba san jaru ma da sadda zaduda ba ya Allah ku kai ta asibiti ku ga yadda ta jika ta fa dan Allah gashi kuma tsakiyan kai ne wajen kwakwalwa waje mai hadari wayo Allah na shiga uku kin shiga uku kuma ai ba san jaruma da ragwanci ba ko ai wallahi ina kukan nan ne ba dan komai ba kawai bakin cikin lokacin da na bata a nan wallahi ya kamata a haƙiƙa kina malami halacci gurin nan wannan irin malam kuma muna zaman lafiya kike wani ajirawo malam kun ga yanzu dan Allah mu ciccibe ta mu kai ta asibiti daga nan kuma sai mu san menene zai biyo ba to ajiya ke nan yeah tam gaskiya wannan ma kika kamar ta ta cewa halayya wato ki baki da aikin yi sai dake murashin kunya ku ni zaki kalla ki cewa ki fada ka kan matan naji hakan kuma nake san ta sai dake hakuri ka baya ita kenan kullun matsala haka za a ci gaba da zama da ita a matsala aba hello hello doctor yawa wallahi rahinatu ne sun mata duka gashi nan ta fadi ta ma su ma kun zo gidan ne inna lillahi guje da ita asibiti eh asibiti za mu tafi yanzu to za mu kai ta asibiti musata a ciki matsa musata a ciki ku sauri matsa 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 oyo Allah ina kuma zaka tafi yaya kaga umma har yanzu bata zo ba kuma zancin da za a yi ka sai yana da muhimmanci na san dai ko ba mata ka akai asibiti ba akai min irin wannan kiran ma ba za ka ran zuwa ba zaki raka ni ko kuwa a a to shikenan je je kira min sai bata zo ta zo muje banni kawai ni zan je zan nemo maka ta magani saboda ban ga amfanin maki biyu ba ba shi da amfani dalili ko shine ya za a ce ke kin san cewa ina kauna ina kaunar matata babu yadda za a ce na rabu da daga cikin kutun da ke yar uwa ta ci amma kuma ke zaki je kina saka mata abinda zai dinga satan sake fadawa cikin rigima yanzu zaki ya dace ni ai wannan bin da kike yi mamma ba shi da amfani da kin sauka kawai a ran shi ya fi gunce kanka to kai hakuri yaya zan gyara shi ke assalamu alaikum ha yau sanu na masu gidan ne masu gidan ba kwanakin uwar gidan ta hada murnar cikar shekarar yarta ba sosai to shine aka samu matsala aka dauke jaka kuma sai aka dawo da jakar sai ta gayyace su su zo su taya ta murna ganin jakar da akai to tunda safe ake tashin hankali a gidan nan yanzu ma sun fasa mata nan sun tafi asibiti subhanallahu asibiti ka da sun tafi asibiti dai na bi su sai an ji mu Zo
code nan ku doka. Ku kama ni a mutane nake eh. Sanne mun kanya mu kawo ya so. Wallahi. Sanne yanna. Ni gaba ɗaya na rasa hankali. Ya kamata a kirawo jami'an tsaro cikin asibitin nan fa kokarin kisan kai ake yi fa tun dazu rikici ake yi ai bayani da nake maka ranka idade tun dazu ake rikici a cikin asibitin nan tun dazu ba rikici sun kai ne kamar ana yaki ina wanne ya zo neman Khalid nan da shi ai ake rikicin kuma kokarin kisan kai ake yi hello hello yo wanda Allah muna bukatar police muna bukatar police a nan Gumza hospital da yake kan titin zuwa yau da Allah ya taimaka me yake faruwa ne a nan lafiya laure ko kai kai me yake faruwa kai kai ku tsaya wai me yake faruwa ne haka ehe dama kai muke nema an gaje kanku shine kuka yi mana sharri wai mu mun sati jaka to ga barawan jaka nan dama saboda rashin mutunci za ku dinga yi wa mutane ka kai mutane kan kulle ni wallahi tunda na ganka yau ba zan taba yadda ba dan masifa ne in kana neman ta ka same ni ka gama da ita haka kawai ina yin siyasa kawai aje a ce min mutunci a banza a wofi ba zai yi ba oh kai mana bayani ɗaya bayan ɗaya mu ji dalilin da yasa a kulle yar uwar mu kun ga ban da lokacin ku gaba ɗaya idan kuma kuka ce za ku tada hankali a gurin nan zan kira jami'an tsaro in sanar da su cewa ga kunan kun zo ku tada mana da fitina kwarai ai dama ka saba kai mu police station ka kulle gashi yanzu har aure na ya mutu ai wannan karan ba aure zan kashe miki ba kasuwa zan kashe miki saboda lokacin zan saba miki kamani da duka wallahi zaki gane cewa babu wanda zai kwashe ki haka cha wai ku dan Allah me yasa ba ku da hankali ba da kai mace ba ki bari mu yi da dan uwanki tukunna un kuma bala'i da masifa kike ji duk muna tare da shi ni ba ni bane daidai da ke mijinki shine daidai da ke duk wacce take son magana a cikin ku ta je ta kira mijinta ya same ni mai magana wanda kuma ba ta da miji ta same ni a gida yanzu da hukuma ta zo ku rike shi ku je da shi na'am tafiya fa za su gani Allah ba za su take ni kuma muka je wallahi a'a za su sifir ba tsaya ka ji ka fi samun kwanciyar hankali idan suka tafi da kai akan ka zauna a nan gurin dan baka san abin da zai iya faruwa da kai a nan ba ku je da shi ma zaka zo duk sai mu je zan mu je mu je saboda rashin mutunci an ga ta sannan a ce mana wai mu ba ta rana aka don kai mana rashin mutunci dai inda ake fita kai kira da kai kai kira da kai ne tun wancan karan na ga miki tuwa ni ba abokin je ki kawo mijinki yana so kai aure na mutuwa kai san ka ce mu same ka a gida kai san this kai ka dan da muka zo ta farfado Hajiji ya saki kama ta ta koma. Bada mu. Allah zai ba ta lafiya za ta farfado mu Allah ya yarda. Abun ma dai ya faru ne. Kinga. Dan Allah yanzu kaina ya dauke shi. Ku bari in samu kaina tukuna kafin faruwa da bayani. Thank you.
ke wallahi har ya ban tausayi ba ai wannan abin dole ne kansa ya buga yalla bai ta buku sosai wannan ne ma yasa bata farfado ba dan a bisa dukan alamu za ta kai hajjibi kafin ta farfado wallahi na matsu ta farfado saboda matauta tambaya kai ko wani irin tambaye kake so ka mata ai ina ganin in ta farfado zaka iya tambayar ta ko so kike tambaye ta shin wace irin mace ce ita ta Allah ya farfado da ita kamar yadda labari ya zo mana na ganin jaga ni dai bazan taba kyalewa ba na dauke shi a matsayin kaddara saboda an matakar wulakanta matata kuma bazan taba hakura ba ko da ke sauran za su hakura amma da banka barista ai ba sulhu ya kira mu ai ya kira mu ne domin mu zo mu yaji kan menene zamu tattauna ko wani mataki zamu dauka akan wannan hukunci na samun jaka da akai ko to idan ma hukunci ne ko kuma sulhu di ya rage nashi ni fa bazan iya yadda a ci zarafin yar uwata ta kwana a station sannan har da arzikin fasa mata kai a ce zan bar wannan magana ba gaskiya ba zan bata ba to ni dai magana yanzu dai bana jin maimaitata alheri ya gare ni amma na so ku da aka riya cewa wacce ta hada wannan rigimar wadda sanadiyar ta duk wani abu ya faru dan sana asibiti kunci ba kwa tunanin cewa sakamakon haka za ka samu sassauci kafin na baro gida sai da mahaifiyata ta ce bata yafe min ba idan har aka nemi sulhu ko yafiya na aminci kai ko da za a yi sulhu ni fa bazan yadda ba saboda an kashe auren kanwata a banza a wuri to a zahirin gaskiya ni babu wanda zan lallaba babu kuma wanda zan ba wa hakuri a cikin ku saboda mu aikata wa kowa komai ba balle har mutum ya tunanin cewa lalle lalle ya cancanci mishi haka duk hukuncin da kuke tunanin cewa za ku iya dauka bismillah ku je ku dauka ba abin da mun zargi kaga ba sai ka nana ta ba ka saurari san mace daga kotu da zaran matarka ta farfado ko da bata farfado ba jibi sai an kai ka kotu da rai ko ba rai ko kuma ta saurari san mace ba barista me kake ci da baka nazu ba ai in zaka burge ni yar da take asibitin nan take kwance da ka je ka dauke ta ka saka ta akwati ka jefa ta a teku shine ka burge ka zo ka zauna kujera kana zance ko ta tashi ko ba ta tashi ba ko da ranta ko ba ranta sai ta je to ni a kotun ma ba za ka gani ba ku abin da kuke ganin zance baki muka yi ne ne nake ta jin hayaniya kanwa kusa ta zo daga gida suna can cikin falo ke wannan hulukan da kike da cika bakin da kike ba za ya taba kwato miki mutunci da yanci a inda da baki da mutunci ba bari in gaya miki to da ba ni daraja da mutunci bari a kare girna aje ni ba ina so in ga miki in nuna miki bambancin da ke tsakanin da ke ke ni ratan da ke tsakanin da ke zaki kara da duniyar nan bara ki same ta ba a haka waye kuwa yanzu ki hawo wani mutunci ne da ke ai ke baki da wani mutunci ki riga kin zama gama zidda mutuncin ki a cikin gidan nan to bari ki ji in ga miki ciki daya ya fi karfin wasa domin zai iya rabuwa da ke ni ko bai rabu da ni saboda ni jinin sa ce wannan zancen banza ne zancen mu kula da nake da shi a yanzu ko wacce ta kawo ki duniya ba zai ta samu shi ba wannan suka daga nagode kun shi kun tabbatar min da cewa kun damu ne kuma ku masu son zauna lafiya ne Allah ya saka da alheri
da kamar na bar in ga miki ita kanta ya taki ni sai ba ta buga ta buga ta barni balle yake kadan karan kadan miya to bari in ga miki in baki sani ba ni da yayinki mutuka raba sai ku ta a gidan ku da kuke kannan sa ku zo na a matsayin matan sa kuma bari in ga miki daga yau idan kika kare zuwa gidana sai na babbala kina kakkarya kina zazzane ki ku da yiwar min gidana yanzu an riga an kai kara kotu a matsayin ka na dan uwan shi kuma lawaya nake son ka shiga ka fita akan wannan maganar dan bana so Khalid ya san wannan maganar tunda baya nan domin idan ya ji kaga hankalin shi tashi zai to mu mama dan Allah yanzu menene na ma ciki ina ruwan sai sai su karata mana mu me na ma ciki kai mana shiru to mu ina ruwan mu wannan da mu su su ta shafa mu ta shafe mu ba ke shut up kun ganku kun ganku me yasa ba ku ji ni duk ba ku ji ku hadisa fitina a gidan me ya kai ku yanzu ke idan aure ki kai kina gidan mijinki kanwar mijinki ta je ta daga miki hankali za ki ji dadi kada ku zo mu tusafi sai in babbala ta mama naji da abubuwan da kika faɗa kuma tunda magana ce ta kotu kuma ni lawaya ne to Allah yadda kamar da kika nema zan shige gaba amma dole akwai abubuwan da zan so in sani misali dole sai na kira shi Khalid a waya na tambaye shi na san sahihin abin da ya faru ita ma Raina ta zanje asibiti in same ta in ji menene ya faru saboda in san yadda zan bullowa al'amara kada in je in tsaya a kotu an rasa ta wace hanya zan bi amma dole sai an danga kiyayewa daga yanzu bana son ku dinga fita ko ina ko gidan yayin da ku je ku dinga sanar mu gaskiya ne ci daga bai shab shab mama zan tashi tattaka su a'a ai idan suka fita suka tafin ko menene ni kuma zan sanar da kai in ya so kai musu magani rama za su yi tunda sun zama marasa kunya Shari'a ta gaba Shari'a ce tsakanin Hajiya Turai da take jagorantar wasu mata biyar wanda take karar Rahinatu da mijinta Dr. Khalid bisa zargin an dora musu sata da ci musu mutunci da bata musu suna idan masu ƙara da waɗanda ake ƙara suna da lauyi ko tana buƙatar su gabatar da kansu yayin shara sunana barista Aliyu Muhammad ni ne nake wakiltar waɗanda suke ƙara wato Hajiya Turai da abokan tafiyarta ya mai girma mai shara sunana barista Kabiru Musa ni ne wanda nake wakiltar wadda ake kara ko tana son Dr. Khalid ya zo gabanta ya mai girma mai shara ni ne nake wakiltar Dr. Khalid saboda ya tafi Lagos akan sha'anin aikinsa ya ji course to ko tana son Rahinatu matar Dr. Khalid ta zo gabanta ya ne girma mai shara ni ne nake wakiltar Rahinatu saboda
ba za ki samu daman zuwa wannan koti ba saboda kina kunci akan garin ka na asibiti sakamakon duka da aka yi mata duka kotu tana son Hajiya Turai ta zo gaban ku Hajiya Turai kuna karar rahinatu da Dr. Khalid akan sun ci mutuncin ku ko zaki ga kotu irin cin mutuncin da suka yi muku Rainatu ta tura mana katin gayyata cewa za ta yi bikin zagayowar aiwuwar yarta. Kuwa muka halatta ana tsaka da murnar birthday kawai sai guri ya rigitse aka ce an sace jakan mai gidan. Watan Dr. Khalid kenan wanda aka ce jakar cike take da makudan kuɗi. Nan aka tattara mu aka killace. Ana ta yi mana barazana da bakaken magagganu. Amma fa babu labarin jaka daga nan kuma aka yi police station da mu matsaloli suka dinga faruwa abokan adawa na kuma suka dinga yi min dariya suna zazzagina suna ce min barauniyar jaka wata kuma har auranta ne ya mutu akan zancen nan duk wannan al'amarin da ya dinga faruwa ashe ma duk ba sace jakan nan akai ba ita da mai gidanta ne suka boye jakan dan su ci mana mutunci ya akai kika san cewa boye jakar akai ba sacewa akai ba kamar yadda suka faɗa sai ta ce mun wai barawon ne da ya ji wazi sai ya dawo da jakan mu kuma muka ce wannan ai rainin hankali ne ba za mu yadda ba sai mun ba aikin mu To garin neman hakkinku ne kuka yi mata duka? Wannan kuma lawyanta ne ya faɗa da yake dan uwan mijinta ne amma mu ba mu yi mata duka ba. A ko lawyan da ake ƙara zai yi wa Hajiya Turai tambayoyi? Ya bi gima mishi na ina shi ko su tambayoyi da nake so. Hajiya Turai kin ce Rahinatu ta aika miki katin gayyata zuwa birthday na yarta. Me yasa ta gayyace ki? A tunaninki? Dan ta yi min sharri mana. Ba ga abin da ya faru ba? Ina tambayar ki ne ki kadai a matsayinki na Hajiya Turai. Me yasa ta gayyace ki? Dan ta yi min sharri. Ba ta bata min sunana ba a matsayina na yar siyasa? Me yasa za ta so ta bata miki suna ta yi miki sharri? Sai dai a tambaye ta don ni ban sani ba. Kun taɓa samun saɓani ne tsakaninki da ita kafin wannan rana ta birthday ɗin? Ni dai ban sani ba. Ban sani ba amma dai ban sani ba ko ita ta kullace ni ban sani ba. Lokacin da ta buga miki waya ta ce an samu jaka da kika kwashi mutane kuka je gidanta me yasa kuka je? Eh mana mun je ne mu tabbatar da al'amarin. Tabbatarwa shine hadda kwasar ƴan daba ki je da su su yi barna. Ni ban je gidansu da ƴan daba ba gaskiya. Mutanen da kika kwasa suka yi barna a gidan me za mu kira su kenan? Duk suna cikin wanda aka yi wa sharri su ma sun je ne don su kwaci ƴancinsu. Dama idan an yi wa mutum laifi zai nemi haƙƙinsa ne a gidan wanda ya masa laifin koko a kotu. Ki bani amsa mana. Eh mana, zai nemi aikin shi ne a gurin hukuma amma sai ya tabbatar da al'amarin tukunna. Aikin ƴan sanda ne wannan. Me ya kai ku yi da kanku? Eh, mun yi kuskure a nan amma ita ta janyo tun farko ta yi mana sharri. Bayan kun sumar da ita an kai ta asibiti. Kuka bi ta can kuka ci gaba da hayaniya kuna cewa sai an farfado da ita domin ta yi muku bayani. Duk wannan shine abin da kike kira neman ƴanci?
ni fa yar siyasa ce ya kamata a fahimci muhimmancin bacin sunana a gare ni dan haka dole in bi ta ko ina in tabbatar da cewa ta wanke min sunana kuma zuwan mu asibitin ma ai Allah ne ya tsara shi domin muna zuwa asibitin muka kama barawan jaka yanzu ma zancen da nake yi din nan yana hannun yan sanda nagode Hajiya Ture Hajiya Ture za ta iya koma ta zauna a ko barawan da ya saci wannan jakar yana kotu kotu tana son ya zo gabanta me sunanka sunana Sani Sani ka yarda a ranka cewa wannan kotu mai adalci ce eh ya mai shari'a na yarda ko zaka ga kotu wane ne yasa ka kasa ci wannan jakar dangane da irin matsalolin da aka samu da yanda abubuwa suka rikice har naga abin yana nema ya kai ga arasa rai shi yasa hankalina ya tashi sosai saboda haka zan fada kotu gaskiya yanda al'amarin yake kana ga zaka iya taimaka wa kotu wata samu kuskure wajen ba mai haƙi haƙinsa wato wannan jaka gaskiya sani aka yi nasace ta ko zaka ga kotu wane ne yasa ka saci wannan jakar ba namiji ne yasa nasata jaka ba ya mai shari'a mace ce Nusaiba ce kanwar Dr. Khalid a garin ya ita ne sai ku saka satar wannan jakar Allah gode Allah ya saka da alkhairi ba dan ka zo a wannan lokacin ba ban san ya zan yi ba kin san jike alakari da irin yanayin yanda matasan mu rashin aikin yi musu yawa shike ja irin wannan mutun zuciyar kuma sai kun dinga kiyayewa saboda irin yanayin wannan layukan zuwa da Allah ya kare ba shikenan guduwa zai haka ne nagode da Allah barin baka layi na kun ya so gonan gaba ne zan saka mu alkhairin da kan to ba damuwa Nine nine eight eight three three four five. Okay. Kira zaki gani sunana Sani. Thank you. Have a friend. Kaji yanda aka yi mai girma mai shara. Kuma ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta sassauta mu ta min afuwa ta yafe mu ba zan sake aikata irin wannan aikin ba nan gaba insha Allah kotu tana son ne sai ba ta zo gabanta Seba, kin ji abin da Sani ya ce? Kin ga kuma yadda abubuwa suka faru. Ina so ki ma ki zama kamar Sani. Kar ki ba kotu wahala. Ya kai game da al'amarin jaka? Gaskiya ne. Ni ce na sa dauke jaka. Hello? Sani? Allah ya ce miki Hajiya Nusaiba.
dama akwai wani abu da nake so kai min ne. Eh, akwai wasu kudade da yayana zai shigo da su gida. Kuma na san zai ba wa matar sa ajiya. To so nake kallallabo gidan nan ka dauki jikar kudin nan. Saboda ni ba ma zaman lafiya da ita kuma ta shayi min shari ba so ɗeba ba so ɗeba to shine ni ma wannan karan nake so na rama. Ta kike tsammanin zan je sace da ka? Zan taimaka ma, zan faɗa ma yadda za ka yi ka shigo gidan da kuma inda jakar take sannan da yadda in ka ɗauki jakar za ka fita. Na tabbata idan aka ɗauki kuɗin nan to na san za ta fita daga gidan nan. Yanzu na fahimce ki ajiya. Wannan ai mai sauƙi ne. To shikenan, na gode. Na san ki ajiya ba dama. To shikenan, na gode. Sani, dam daukan jaka ba ta yi ba tunda an hada hadda ni a ciki. Kin sha wahala kenan ke mu? Na sha wahala mana. Yanzu ka san me zai faru? A'a. Yanzu mai yadda jaka zaka yi sai mu saki sabon lale. Me yadda jaka? Ta yaya kike tsammanin zan ji na mai yadda jaka? Kawai yanzu koma masa zaka yi ka ce musu kana hanya kaji ana wa'azi kai na dama ka dawo musu da jaka na tabbata an suka ji maganar ka babu wanda zai rike ka ita kuma daga nan sai mu saki sabon lalin me zamu mata don wallahi ba za ta tuce ni ta tafi Scott River gaskiya ne sai ba da kamar wuya wannan al'amarin ta yaya ni da naje na dauki jaka na haddasa wannan fitina kamar yanda kike ga kuma yanzu kike tsammanin naje na dauki jaka naje na kai musu ince ni ne dauka ba ka tunanin komai zai iya faruwa da ni Sani ba abin da zai faru da kai tunda ka dauki jaka ne kuma ka maida musu kaga ba wanda zai rike ka ka tabbata yawan kudaden da ke cikin jakar nan shine zai sa ba za a rike ka to ba matsala zan mayar musu da ya dauke kuma sai na karba na boye ba na yi haka bane dan in ci mutuncin wayannan matan na yi ne kawai saboda a kama yayar matar yayana da laifi saboda mun samu matsala da ita ta mai girma mai shari'a dan Allah ayi hakuri amma afuwa haka ba za ta sake faruwa ba a sakamakon la'akari da hujjoji na kowane bangare da kotu ta saurara Hajiya Turai za ta biya duk irin barnar da aka yi a gidan Dr. Khalid sannan kuma kotu ta ci tarar Hajiya Turai 50,000 ko kuma dauri na tsawon wata uku a gidan Kasu ita kuma Nusaiba kotu ta yanke mata tarar 80,000 ko kuma dauri na tsawon wata hudu a gidan Kasu shi kuma Sani sakamakon amsa laifinsa da yayi na satar wannan jaka kotu ta yanke masa tarar 15,000 ko kuma dauri na tsawon wata biyu a gidan Kasu inna lillahi dan Allah dan annabi ran kai dade a taimaka a sassa na rantsi da kula ko zuba ibn nasu baran karawo wallahi dan Allah dan annabi a sassa wata dalilin daukan doka da suka yi a hannun su da fatan wannan ya zama darasi a gare su su gane cewa kotu ake zuwa neman haki ba gidan wanda ya maka laifi kai masa ta'addanci wannan irin bala'i ne eh daga kawo kara kuma komai sai zancan duka sai ya juye kan mutane ba wani manuwa wa yake yi ku a dokar doka a hannu nan gaba kai hankali wato wannan shi ake kirare shi ya juye da mujiya kenan mun shiga uku ki mana shiru ki ba kai kika janyo mana wannan bala'in ba da baki fasa mata kai ba ai ba abin da zai same ki ki ba ke baki ga abin da kika yi ba ba ke kika je gidan da rikici ba ke baki ga abin da kika aikata ba sai nawa kike gani ai din rashin tunani ki shi ya ja ni ba abin da nayi mata ai ni ban taba ta ba ke kika taba ta ke kika fasa mata kai wallahi kuma tunda kika yi min wannan zancan in aka gama da wannan bala'in zaki ga abin da zaki sake dauka wata doka a hannunki kenan ko a ni ba ce zan dau hukunci ba kawai dai ni ma kara zan kai ta in dai muka gama da wannan bala'in mu je ni dai biya ku dai huce mun bawo sha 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 mara mutunci abubuwan da kike da me kama ba ki da wani aiki sai haddasa fitina wani shedani ne jagoranki eh
domin kawai kina so ki haifar da wani masifa tsakanin yaya da matan shi sai ki kirkiro wannan ki kirkiro wannan ki kirkiro wannan me haka eh bayan irin asarar da aka yi yanzu gashi har da wata tara aiki miki da zaki taimaka da wani abu kima ki bayar aje a kashe magana wallahi ki ni sa'a banda mama ta sa baki wallahi sai dai ki je ki prison shashasha wanda bata san me take ba kuma wannan abun wallahi na rasa ta yaya zan kullo mishi yarinyan nan na rasa yadda zan yi da ita wallahi mama tunda ke baki sani da zaki da ita ba mu ne sai da zamu yi zamu koya mata Dole dole sai mu kunci ya haro ko ba za ta kawar da masu gaskiya ku irin mu ya kamata mu ci gaba da rayuwa a duniya ban san shasha ba ne kai sai yau ban san ba ka tunani ba sai yau ashe baki da mu ne kai kana duma ka mutuwa da dukkan Allah ai ko rayuwa in the face of an obstacle which is impossible to overcome stubbornness rudeness hard-headedness and incredulity is stupid rai ko rayuwa rai ko rayuwa rai ko rayuwa rai wannan kara idan kace zaka kara din bakin kwabi da gara kana ji kana domin ka dauki yazin ka kasa sa cikin wuta in ce kar ma ka ce amma yanzu ga abin da kin ji ala zama balla gazar uwa wacce ba ta kyautata wa ƴaƴanta ta kasance uwa da take cutar da ƴaƴanta take sa su a cikin aiki mara kyau ni mutum idan har harkan kuɗi ne to ko ɗana ne ba mutunci tsakani na da shi ni ne haka kike cin wannan kauri ni ba asara ba za ta hau ni ba sai dai ta hau idan ka biya ni kuɗin kai da ba zan yi asaba hannu ba bi bi san an sa sauran jaka ɗaya greed and quest for money traits found in some humans. Tubeless Movie Tone presents Watawa. Umma, ki rike mana addu'a. Ubangiji Allah ya ba mu arzikin mai amfani. Sai a zauna kawai in ta muku addu'a a banza. She is elderly and has issues. Da wata uwar ce miliyan 1 za ta dauka ta bashi. Ko ni ba wata uwar ba ce. They do all they can to please her. Ai shine ya tuwo ki zo ki mun to zai dawo gidan nan yazo same ni watawa ni na ake ki zo zan kuma ki zai ga mata wannan magana ki gaggauta ba ta hakuri akan abin da kike mai a'a ba sai kin bani hakuri ba mu da mahaifiyar mu kan ba ita haife mu ba saboda dai kawai ba mu da kuɗi but she is never contented thus she has a drive that pushes them to the wall kada kika zo idan kina kan jakan nan ai so kike ki dauka ki shiga da shi dakin ki ki zaci nan sa daki ban na bari wace kan nan a daki na za ta kwana watawa amma ni dai na tabbata ba kowace mace bace za ta iya jure irin waɗannan abubuwan da ake mata a gidan nan gaskiya cin mutunci ya fara yawa watawa watawa soyayya ce ta fito da ni hakuri na an san da ni ki zo mu je mu zagaya alƙawarin so ki ke zaka bore rayuwa muka ma gaskiya akai
What becomes of them? Find out in what a war. Da wannan ko da gore ne kiyasi. Ka gane ne kamar da baki ne da zaka dauko naira 20 ka bani? What a war starring the multiple award winning actor Alinu with Lawal Ahmed, Nafisa Abdullahi, Abdul M Sharif and Ladidi Tubles with others. Ina zaka ne ce na bashi zai kai min dinki saboda an kwanda zani. An kore ba aka kawo. Kuma kudin nan ba wani kudi bane mai yawa, 3000 ne ba kawai. Dole nini na haife ka. Duk abin da zaka yi, ni zaka fara ma kafin kai mata. Written by Shafi'u Daudagiwa, produced by Abdullahi Abbas. Bana in Allah ya yarda, zaki kasa mai tsarki ki sauki farani. Allah ya maka albarka. Babban kujera fa na biya miki ba ma karama ba. Ko shi babban kujeran zai kai nawa ne? 600. Kai a bani kudin jajare. And directed by Alfazazi Muhammad. What a uwa. Ai ka zo ne ka in baka ganni ba ka ji guri ya shiru ka lallaba ka je kai min sata. What a uwa. What a uwa. What a uwa.